ina masu sha'awar kallon fina-finan Hausa mai mana darasi da kuma ilmantarwa Alhaji Isuhun nan fa shine gaba-gaba ya ga cewar ka walakanta shi kake wani tunanin taimakawa baka so mu magana ba ake don't help them I want you sunan wannan shiri Zeetan Namruz why should it be always your wish sunana Zeeta Zeeta na ce maka ni ne chief inspector Labari ce mai harshen damu ina mai fasata domin masu hikima suna cewa gidan mutanen Allah daga ibada sai hakuri da dabi da biyayya dama ire-ire kuma shiyata Zeeta ke neman ta tarwasa Zeeta Namruz da Hafsat aljanna da suka fito daga cikin ruwan kabil ita aljanna Hafsat ta shige ma ladidi wanda mahaifinta mabiyin Allah ne ka sani kuwa Ni ne chief inspect ku juya ku taka ku nemi ku kalla domin shirin aikin din Zeetan Namruz daban yake da na sauran gashi da mana ilmantarwa wanda yara da manya gaba daya za su kalla su dau darasi a ciki za ka samu kwararrun wasa kamar Ibrahim Salo Ture Yusuf Taju Dini Dalla Saidu, Alasidu, Alia Sharifa Abdul Hamid, Lara Haruna, Halima Sadia Kazori, Karim Ibrahim, the Sovereign Su. Yeah, what number the Kurani could just sama? Wakunche Zeeta da Namruz. Chine, La ilaha illallah, Muhammad Rasulillah, Sallallahu Alaihi Wasallam. Tumina Namruz, Gani Nazwa. Allahu